Jama'a assalamu alaikum. Da farko sunana Comrade Salahuddin Abdullahi, Chairman AREWA Youth Media Forum, Kaduna State Chapter. Ina son yi amfani da wannan dama wajen jawo hankali ga shugabanninmu matakin ƙasa gaba ɗaya, da su wayo hankalinsu ya wayo kan Arewa. Arewa muna damuwa, muna da matsaloli wanda ba a rasa ba. For instance, muna da rashin ilimi ga matasanmu, muna da rashin aikin yi ga matasanmu da mutanen Arewa gaba ɗaya. Sannan muna da matsaloli irin na bandits da haikar shaye-shaye da ɓatanci da muke fama da shi, ba aikin yi, ba hanyoyi makamancin haka. To ya kamata hankalin shugabanninmu ya waiwayo a ɓangaren Arewa yanzu. Zamani ne, lokacin da ya zo da ya kamata kowa ya san right na kanshi. Mu muna zaɓe Arewa, mun zaɓe ku, kuma muna zaɓe, muna da yara da zaɓe, muna da mata. To me ne muke buƙata? Muna buƙatar hanyoyin jin daɗi na more rayuwa. A ba mu tsaro, a ba mu ilimi, a ba mu aikin yi, a gyara mana hanyoyi, makarantunmu na zamani, a mai da su na zamani. Muna buƙatar wannan. Mun kai wannan, mu alhamdulillah, za mu ce alhamdulillah, mun gode Allah kan wannan abu da ake fara da shi. Saboda haka da Allah muna kira ku wayo mu a wayoyin yankin Arewa. Ba mu da aikin matasan, ga mu nan sun buge bangar siyasa, sun buge shaye-shaye, sun buge bandits. Duk wannan abin da yana ɗaya, rashin aiki na abu ɗaya daga cikin abin da ya taimaka wajen wannan harkokin. Saboda haka nake jawo hankali ga shugaban da Allah a wayoyi Arewa. Wannan kira na musamman daga ni Comrade Salahuddin Abdullahi, Chairman AREWA Youth Media Forum, Kaduna State Chapter.